Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan bidiyo. A wannan bidiyo za mu yi magana akan yadda za ka yi installing na Metamask akan Chrome extension naka ko kuma Brave browser ka. So farko abin da za ka fara yi shine in har kana using na Chrome ko Brave dai, ka zo ka bude browser ka, za ka iya rubuta Chrome Web Store. Gashi nan a nan wajen, for example, ko kuma zan ƙara rubuta full Chrome Web Store. So zai kawo ka wajen a Chrome Web Store. So daga nan za ka zo ka rubuta nan wajen a Metamask, wajen search ɗin nan Metamask, da kai searching. So na farkon nan gashi nan akwai symbol na verified nan shine asalin Metamask. Sai mutum ya kai clicking a kai, sai ka zo ka yi adding nashi to Brave. Sai mu ce add extension. So gashi yana adding. So za mu ɗan waiting kaɗan domin ya gama adding. Zai kawo ka nan, sai ka zo ka yi clicking na agree. So idan har baka da Metamask wallet, za ka yi clicking na create new wallet na. Idan kuma kana da shi ka taɓa buɗewa a waya, so kawai abin da za ka yi shine ka yi importing na existing one. So idan creating ne gashi clear, sai yanzu na yi agreeing. Sannan sai ka zo ka saka password ɗin da kake so. Example, za mu saka test 3. sai a using na wani symbol kaɗan. Sai mu ce for example at clicking na show password. Sai ka zo gara confirming, sai ka yi understood, sai ka ce create new wallet. So a nan za ka zo ka yi securing na wallet naka. So za su baka, sai ka ce secure my wallet. So wayannan phrase ɗin su ne zan ce private key naka da za su bayar kenan. So shine the most important. So wannan idan har mutum yana da shi, zai iya access na komai da yake da cikin account naka. So it's better to keep it safe. Sai kai clicking na reveal. So ba zan yi ba a nan wajen saboda for security reasons. So shine kawai idan har kai revealing na password ɗin, zai lissafo maka word guda 12 ko kuma guda 24 wanda za ka rubuta ka ajiye shi saboda gaba. So thank you.